Oda maza de geske chip up air asitani Marshall said you baba abu kare mai halin ta masa sabi masaba awar take azama ga masu kulla gawa ko masu kulla zawa zaki mai hana gaba arangama da baba sai wanda bai sani ba shuru shuru ga baba ga wanda ba shi zamba haba haba ga baba ga wanda bai malume ba barin gani fa baba ga wanda ba su zamba makirketa uba ga masu shirya zamba Marshall said di baba Marshall said di baba Marshall said you baba abu bakar mai halin nagarta Moran maza da gaske chip up air sitani Marshall said you baba abu bakar mai halin nagarta Moran maza da gaske chip up air sitani Marshall said you baba abu bakar mai halin nagarta Allah abin rukuna wanda ka sharan zubar hawaye mai dazu yau da gobe ma duku sharan zubar hawaye mai tattalin naguye raya maraya ya zau araye sa'in zamo tsayayye babu galauni ya damaye matattaran nagarta kai na nufa da yau araye Marshall said you baba abu bakar mai halin nagarta Allah ka kara yarda har da amin yaci gurin fiye mai maka mai madina annaba ka aka gurin tagwaye da tabi'ai sahabbai har ahali na gidan alaye a gaisuwar yaban nan har ulama ku irin su baye tsanin yau da kauna wadai da su mutsu waye horan maza da gaske chip up air sai kafi Marshall said you baba abu bakar mai halin nagarta hali abin yabawa babu kama da halin nagarta aikin kware da horo na yan maza da halin jarumta horan maza da ilmi ya kana da sabar halin nagarta Marshall Sadiku baba masu halin aya ba nagarta chip up air sitani masu hali na yawan nagarta horan maza da gaske chip up air sitani Marshall Sadiku baba abu bakar mai halin nagarta ko da fage na fama in kaga sojan sama a girke arangama arannan abata da kyau aka wai da sake inda ka fata sulhu ayi idan an ki ko da sake za a gama sannan babu take dan take mai take cikin so dan da kibo za a asha araje ni a kwalta horan maza da gaske chip up air sai kafi Marshall said you baba abu Koda fage na fama fage na fama fage na fama fage na fama Marshall said you baba Marshall said you baba tambarin kula ke Marshall said you baba abu bakar mai halin nagarta ko da fage na fama in kaga sojan sama a girke arangama arannan abata da kyau ai kawai da sake inda ka fata sunhu ayi idan an kiya da sake za a gama a sannan babu take dan take na take
cikin so din da iko za a share jini a take horan banza da gaske chip up ne a sai ka ne mashal sai ko baba abu bakar mai halin gargaja sojan sama a yanzu za su suyi wa garin kurunfa sai farmaki da safe kan ajima ai gidan lufafa in ka ji ta da gaya to fasalo ne ya sauya sima da ka ji ta da zaune so aka yi lamarin su fa dan da bi anayi masa awa ashirin su fa horan banza da gaske chip up ne a sai ka ne mashal sai ko baba abu da kaje ta da zaune so aka yi lamarin ya tsufa in an dade ana yi babu awa 20 a tsufa in kaje ta da gayya to fasalo ne ya sauya tsufa sai farmaki da safe kan ajewa ai ji da lufafa so da sama zo za su sai wa garo shuri gidan matsafa wanda rata bi guri yake yi sabi guri yake yi dogara wurigi guri yake yi sai an dade ana yi za a rabe zahiri na mai turka shekara zance da damaran rasa maza bulaye aikin ake da gaskiya sai matsawar an kasha ta yayi horan banza da gaske chip up ne a sai ka ne mashal sai ko baba abu bakar mai halin gargaja shuri gidan matsafa wanda rata bi guri yake yi sabi guri yake yi dogara wurigi guri yake yi sai an dade ana yi za a rabe zahiri na mai turka shekara zance da damaran rasa maza bulaye aikin ake da gaskiya sai matsawar an kasha ta yayi horan banza da gaske chip up ne a sai ka ne mashal sai ko baba abu bakar mai halin gargaja wai kibudu na kanji masu kirari suna biyawa noman kare ake yi da an gano sabudu ta kowa mai da gari kufayi yanzu gari ya zama kushewa sai ungula da karnai su ka zaman adabdala da kewa in an ke ga wajen nan masu azali sa wuce kushewa horan banza da gaske chip up ne a sai ka ne mashal sai ko baba abu yau shekara shida cikin boko haramun ana komawa salo salo yaki yaki a cinye ana bugawa tsibi tsibin balagu ke ta amonan da can komawa an tashi wanga birni gobe kwa wani can ake idarwa mashal sai dai ku baba duk adaki ku ka zama horan banza da gaske chip up ne a sai ka ne mashal sai ko baba abu bakar mai halin gargaja yau shekaru shida cikin boko haramun ana komawa salo salo na yaki yaki ya cinye ana bugawa tsibi tsibin balamu ke ta amonan da can kumawa an tashi wanga birni gobe ka wani can ake bidarwa mashal sai da kowa duk a daƙiƙa ka zama kowa horan banza da gaske chip up ne a sai ka ne mashal sai ko baba abu bakar mai halin gargaja ci da raza na bebe sanya kura mai su kama waye dage uban mazaje mai rufara mun a hakar kurege sai da ruwa na rude an kai damun ruwa na talge an dai din bone baba inje kula ni da sunka hange hangen kotan jirage
zage ran yake da maza zage horan maza da gaske chip up eh sai kafni mashal sai ku baba abu bakar mai halin gagarta aiki yana gaman shi yana gaman shi yana gaman shi jijiji inji ana sun gaje za aka kamar mucuci har anya an gama ka an kira duka kalla kar mucuci sai walwala ake yi wata ina kasuwa ta najiya madalla mai da goro baban uban mai da goro da kauci horan banza da gaske chip up eh sai kafni mashal sai ku baba abu aiki yana gaman shi kaji batun masu yin azanci jijiji indiya sun gage za aka kamar mucuci har anya an gama ka an kira duk kalla kar mucuci sai walwala ke yi ko ta ina kasuwa ta naci madalla mai da horo baba uban mai da goro kauci horan banza da gaske in ka ga ta da kura baba sadiq bai iso gurin ba to da makwanta kura alhaji mashal sadiq baba yanzu ka ne kura dan da kika da wayawa ba a da zaman lumana sadiq ba za a san kan kuma ana zaman Sadiq ku ke rabon abuwa horan banza da gaske chip up eh sai kafni mashal Sadiq baba abu bakar mai halin gagarta ana zaman lumana Sadiq ba a za a gan kuguma ana zaman gaba Sadiq ku ke rabon abuwa in ka ji ta da kura baba Sadiq bai iso gurin ba ga makwanta kura alhaji mashal sadiq baba yanzu ka ne kura a ɗan daƙiƙa da bayawa ba horan banza da gaske chip up eh sai kafni mashal sadiq baba abu bakar mai halin gagarta ga mai yaban azanci alhaji alan kanan kanawa dan dijawa gadi mai takana sa dan garin kanewa kura mabi marece shakuru kundum nake yabawa waka ke mai isan nan share fage ka akusuwa zan ko na gaida mashal dan mai gani a wannan wa horan banza da gaske chip up eh sai kafni mashal sai ku baba abu daura dan marata aminu sojan sama fazanyi na tarkace kidan nan na tafi koyi da baba zanyi kusan bado jalan nan da begilan fa amma ake in ko zauna ko a kwance ni barin rayu kan barayi we from sophisticated ni ruwan bangon mai alayi horan banza da gaske mashal Sadiq baba abu bakar mai halin gagarta horan maza da gaske chip up eh sai kafni mashal Sadiq baba abu bakar mai halin gagarta horan banza da gaske chip up eh sai kafni mashal Sadiq baba abu bakar mai